Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana ɗalibai barkamu da wannan lokaci. Insha Allahu a yau kuma za mu yi nazari ne akan sinadarin compound. Aka ce compound me ake nufi a ilimin chemistry? Wato compound is a substance formed when two or more elements are chemically joined together. Duk lokacin da aka ɗauko sinadaran element biyu ko sama da haka aka haɗa su aka cakuɗa su suka ba da wani abu na daban, to wannan abin da suka bayar ya zama abin da ake kira compound, shine compound. Mun gane ko? To idan aka samu irin wannan to sai a ce to an samu compound. Misali yanzu ga sinadarin sodium nan, ga sinadarin sulfur. Na taɓa ba da wanga misalin. Wannan atom ne na sodium, wanga atom ne na me? Na sinadarin sulfur. Suka haɗu da aka cakuɗa su sai suka ba da wani sinadari daban wanda ake kira sodium sulfide. Sodium sulfide. To wanga a sinadarin da suka bayan shine ake kira compound. Compound. Mun gane ko? Shi ake kira compound. Sannan kuma ga wani misali, wannan sinadarin calcium ne, atom na calcium ne, sannan ga atom guda biyu na chlorine. Za a yi chemical reaction, za a haɗu kenan. Da aka haɗu aka cakuɗa su ga alama haɗawa nan shine plus. Da aka haɗa su suka cakuɗu sai suka ba da compound. Wannan compound ne na me? Calcium chloride. To ya zama me? Compound. Shi ma compound ne kamar irin wanga. Amma me? Compound na daban. Saboda sinadaran da suka yi compound na fari ba shi suka yi compound na biyu ba. To a takaice dai in an ce compound ana nufin me? Duk lokacin da sinadaran elements ɗaya biyu ko sama da biyu suka haɗu suka cakuɗu suka ba da wani abu, wani sinadari na daban, to wannan sinadarin da suka bayar ya zama compound. Allah ya sa mun fahimci wannan. Insha Allahu a karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na gode.